Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya zama abin kallo a wajen taron G20 karo na 18 da ake gudanarwa a kasar India. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zama abin kallo a wajen taron G20 karo na 18 da ake gudanarwa a kasar India. Shugaban Tinubu ya halarci taron a matsayinsa na wakili don kulla kyakkyawar alaka da za ta tabbatar da kasashen Afirka membobi na dindindin a kungiyar ta G20. Kasashen da suka hada da Najeriya, shugabannin kasashe da dama sun halarci muhimmin taron. An hangi shugaban Najeriya din Bola Ahmed Tinubu yana takawa da karfinsa har sai da ya kai inda Prime Minister na kasar India wato Narendra Modi yake, suka fara gaisawa sannan ya nufi inda aka ware masa domin zaunawa kafin a fara tattaunawa. Kafin zuwan Bola Ahmed Tinubu an yi tsammanin ba shi da kwarin da zai iya doguwar tafiya akan kafafunsa, musamman duba da mafiya yawan fayafayen bidiyo da suke yawo a kafafen sada zumunta na zamani lokutan da Bola Ahmed Tinubu ke yakin neman zabe a Najeriya, waɗanda suka nuna shi yana makyarkyata, amma sai ga shi ya miƙe sarai. Najeriya mazauna ƙasar India sun sha mamaki kuma sun yi da fifi domin ganin shugaban nasu, domin tunda ya fara yakin neman zaɓe ba su haɗu da shi ba. Haka zalika kuma babu wata hanya da za ta iya haɗa su da shi sai da ya samu damar shiga ƙasar ta India, musamman yadda suka nuna cewar koya ya taho da ka gan shi zaka gane shi, domin yana da alama da take tabbatar da shi a matsayinsa na ɗan Najeriya da kuma tambarinsa da yake a jikin hularsa. Ana sa ran wannan karo wannan taro zai kulla kyakkyawar alaka tsakanin kasashen ne na India da Najeriya ta fuskar tattalin arziki, tsaro da kiwon lafiya. A biyo ma cikin ci gaban shirin domin ganin yadda al'amuran za su kasance da kuma taron abin da zai haifar a tashar mu ta ARA Digital.